dan bata sai malam masu wuta malam Kabiru mazan yaki wakilin dan bata majalisar jihar mu dodar a jam'iyyar PRP malam zamu zaba. Sanin kanmu ne cewar mulki a hannun Allah yake, mulki ba a hannunmu yake ba. Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Mu namu nema ne kuma muna nema, muna addu'a Allah ya bamu. Idan Allah ya bamu kuma Allah ya riko da hannunmu. Mu idan Allah ya bamu dama a matsayinmu na matasa da muke da 'yan uwa da danginmu da kowa namu a cikin gari, za mu taimaka domin duk abin da muka samu, duk abin da ya zo hannunmu da duk abin da za mu yi mu tabbatar ya zo ga al'ummarmu, ya shigo cikin garinmu. Wanda a cikin ayyukanmu za mu duba bangare na harkar ilimi. Harkar ilimi ya taɓarɓare a cikin Ɗanbata. Na ce cikin Ɗanbata ba ina nufin cikin garin Ɗanbata kaɗai ba, har ƙauyukanmu. Idan ka shiga ƙauyukanmu za ka ga ajujuwa a lalace, yara ba su samun ingantaccen ilimi. Insha Allah za mu yi zama akan wannan, kuma za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da gwamnati ta zo ta yi mana gyara akan wannan fanni a matsayinmu na wakilan al'umma. Hanyoyinmu marasa kyau a cikin ƙauyukanmu da cikin garuruwanmu, insha Allah in Allah ya bamu wannan dama za mu yi ƙoƙari iya bakin iyawarmu mun jawo gwamnati ta zo ta yi mana abubuwan da suka kamata a wannan gari. A garinmu na Ɗanbata akwai matasa masu basira ta hanyar ƙwallo, ƙere-ƙere na fasaha, masu ilimin karatu. Harkar ilimi akwai matasa wadda suka yi karatu da dama wanda karatunsu sun kasa karasa karatu mai tsawo. In Allah da idan Allah ba mu wannan dama za mu yi kokari duk ta inda ya kamata mu ga mun tallafa musu domin a samu karatu ingantacce, a samu ilimi ingantacce. Ga rabashin aikin yayi yawa ga matasan mu a Ɗanbata. Insha Allah idan Allah ba mu wannan dama za mu yi kokari mu ga mun samar da ayyuka da sana'o'i, mun gyara komai ya tafi akan tsari domin matasan mu su ji daɗi. Domin idan matasan mu suka ji daɗi, garin mu ne zai ci gaba, iyayenmu ne za su ji daɗi. Mata nan ne babban ɓangaren da na fi la'akari da shi, domin idan mata suka gyaru a gari, mata suka daidaita, to yin Allah da kowa zai ji daɗi. Kamar magidanci ne, idan gidansa ya daidaitu matanta suna cikin kwanciyar hankali, ya gida zai ji daɗi, saɓani ko da an ɓata masa a waje. Za mu yi ƙoƙari mu fito da hanyoyi da za mu tallafa wa mata masu jari, mu ba su jari, waɗanda ba su karatu mu tabbatar da mun sa su a karatu, mu ƙirƙiro musu hanyoyin da za su zauna a cikin gidajensu suna jin daɗi, su san cewar ana gwamnati da su, suna karɓar mulkin demokradiyya. Duba ga yanayi na wannan lokuta na yanzu, jama'a da yawa sun san cewar garin Ɗanbata gari ne babba na manyan mutane, amma mun zo karnin da nan da shekara 20 matasanmu yanzu ba su da aikin yi. Nan da shekara 20 maimakon a ce manyan matasanmu na yanzu sun zama su ne directors a nan gaba, sai a ga kuma babu 'yan Ɗanbata a ciki. Saboda mai, saboda ba su da aikin yi yanzu, ba a samu musu aikin yi, ba a tallafawa ilimin su ko makamancin haka. Mu za mu yi kokari mu ga mun nema matasa aikin yi, mun tallafawa karatu, yadda za mu ji nan da shekaru kaza masu girma za mu ji ɗan Ɗanbata ne kaza, ɗan Ɗanbata ne kaza, da yarda Allah. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba jam'iyyar PRP nasara. Na gode, na gode, na gode. Naku Kabiru Idris, ɗan mai goro.